Yau ranar naɗin ɗan makwayan sarki, ɗan makwayan katagun sani jagayya. Mai nasarori shiga mali ya kyauta kafi su. Gaba dawi su gun ado kafi su. Tori ka ba sa yin yaro ba, takalmin ka ba sa yin yara ba, motar ka ba sa yin yara ba. Dan bakwayan ka tagun mai alfarma, ka zama dan bakwayan ka tagun mai girma. Da ruwa ga ɗauci to ganin mu gana, sai da kai ana gaida sadaki. Yau ranar naɗin ɗan bakwayan sarki, Alhaji Dauhuwa ga ɗauji muna gaishe ka. Yanzu ba ka zamo muna jagayya, ya Allah ya kare girma da baya. Allah shi ya yi wa mutum ya yi barewa, ya yi zakin cikin dawa kuma ya yi giwa. Mai waka ya yi muga tarin baiwa, in yi ta ko ina ta yi zagawa. Ni ban nuna fariya kan wake ba, ni ban zo da takama kan wake ba. Waka dai ina ta yi hikimar rabbana buwaye, shi ne ya bani ba in gangan ba. Yau ranar naɗin ɗan makwayan sarki, ɗan makwayan katagun sani jagayya. Mai nasarori malam ne Allah ya hada maka naɗi gaban shi ai martaban naɗi daban take ai naɗi daban yake ai kun ga yanzu abin da ya tara mu naɗi za a yi kuma a buga musu tambura sun tabbata mutane da sauki ɗan tsohon mataimakin gwamnan farar hula na biyu a jihar Bauchi wata kowa ya san irin rawar da ya taka majalisar sarki su fito su ɗauki wurin zaman su wasu zauna a wuraren su a tsakanin da domin gudanar da wannan naɗi. Ko jama'a yanzu za mu yi addu'a domin buɗe taro kuma a gabatar da abin da ya tara mu a nan. Jama'a ku matsa ba a ja da sakataren sarki a Katago. Allah kada ku tare ai kun san anan ake nade. In kuka zauna anan kun tare 'yan majalisa ai. Koma ta baya kuma ba a tare tambari. Sai ku tsallaka bayan ku jere nan kuma na ake. Kun yi baya kada fa. A karamu kada kun yi baya kada sai kun tashi a ran fa. Addu'a da neman tabaraki da nasara. Kan muka. zai iso da agwaye da za a rada na ga isowar da girma da latin da tamu muna fata da latin ya san lafiya yanzu za a shigo da ɗan amar ne
rahman rahim kamar yadda kuka tara don yin naɗi yanzu da bambana na kawar ɗinshila da an kwanta ta kan mutuwa mai shila cikin za a fara da kuma da takaitaccen tarihin shi alhaji garba na bali tuwa mai shila kuma ɗan awar da ta samu alhaji garba na bali tuwa mai shila an haife shi a shekarar ta 1947 a garin Zane a ƙaramin hukumar shira wanda a yanzu bisa shi ne Ahmadu Bakwai wanda ɗa ne ga Usman daga alƙaliman shi kuma ɗa ne ga Usman ɗa ne daga Muhammadu Manga na ɗaya Muhammadu Manga shi kuma ɗa ne ga Muhammadu Mutar kakan Alhaji Garba na Bali shi ne marigayi sarkin kuwa da ɗau daga ɗa ne daga Abdulrahman ɗa ne da Malam Zaki shi kuma ɗa ne da Malam Lawan Alhaji Garba na Bali an kai shi zuwa Domari a ƙaramar hukumar ita suka ɗau cikin shekaru nasa na kuruciya da mai girma sakataren sarki babu shakka alhaji garba muhammad na bali alhaji garba ahmad na bali dan uwan yayale wanda har yayale ya gama mulkin sa a gwamnatin tarayya alhaji garba na bali bai taba ya da kara yayale tsallaka ba ya bashi matsayinsa na uba don ba haushe ya ce babban wa uba ya bashi girmansa ya bashi matsayinsa kuma a kullum yana tare da shi ko a waya a duk inda yake general muhammad gwalolo muna maka barka da zuwa malamin soja don yin ba haka muka faɗa ba a gida ba a ganewa general malamin soja ya iso gida duk abin da ake da shi ake a gida muna maka barka da zuwa general alhaji garba na bali mai girma dan amar na katagu shi mutanen fada suke nadawa yanzu fardan gabas na katagu ya iso honorable alhaji ibrahim muhammad baba kuma babban kani da wanda za a nada a matsayin dan mafayan katagu muna maka barka da zuwa a halin yanzu dai mutanen fada sun kusa kammala nadin mai girma dan amar na katagu wanda ya gaji alhaji gadauji ahmad wansa a matsayin dan amar na katagu shi kuma alhaji gadauji ahmad shine turakin katagun har gobe muna masa fatan alkhairi da fatan ƙarin samun lafiya daga ubangiji madaukakin sarki da tijan kwarai mai kishin ƙasa alhaji garba na bali ya samu kasancewa dan amar na katagun yayin da shi turaki ya tashi daga dan amar ya zama turaki maza na bali wannan aiki ya yi daidai ka tashi daga ciro mashira ka koma dan amar na katagun wannan ya nuna zumuncin ku yana nan gidan sarkin uduba jatau gidan sarkin katagun abdulrahman mashin gaba su ma 'yan cikin gidan nan ne gidansu ne jikan abdulrahman mashin gaba ne su suka haifi gyatumar na bali gyatumar yaya ne kuma allah ya jikanta yau da tana nan da kayi wa allah godiya domin an sake haɗa gidan ya dunkule yanzu an gama na Allah jama'a dan sama mana da za ka ɗan kutsa waɗin wuya yanzu sai ka zo ka gaisa da waziri sai ka hau kujerar ka zauna yanzu za a yi masa tambari guda 10 a buga tambari 10 me zai gaisa da waziri tukuna hakilo ya a hankali bismillah ya yi hannu da waziri sun gaisa kuma ya naɗu saura zuwa wajen mai martaba sarkin katagun alhaji dr umar faruk na biyu
ɗan sabon ɗan amar kuma ɗan tsohon ɗan amar ka matsa ba mu san wanda za ka nema ka yi ba ɗan amar ɗin ne ko turaki kowa baban ka ne muna maka fatan alkhairi yau ne za a naɗa ka matsayin ɗan bakwayan katagu ɗan bakwayan katagu sarauta ce da mai martaba sarkin katagu alhaji dr umar faruk na biyu oon ya bashi saboda kwazon da huwa da kuma kokarinsa na haɗa kan dangi da 'yan uwa da jama'a kuma a matsayinsa da sabon ɗan siyasa wanda ya taso da farin jini mai ƙarfi domin gidansu gida ne shahararre waɗanda suka yi suna gida ne waɗanda suke da mutunci da daraja da kuma son mutane da kuma kishin katawu alhaji abdulkadir da huwa ga dauji ɗa ne da alhaji dr mahamudu yayin ahmad ɗa ne da ɗan amar sabo alhaji garba ahmad na bale ɗa ne da tsohon maji daɗin katagun marigayi alhaji umar ahmad ɗa ne da alhaji babba faya wanda ya zama to shugaban hukumar kashe wuta ta jihar bauchi ɗa ne da masu katagun kowa ya san alhaji wakili ahmad shi ma uba ne da mai girma ɗan makoyan katagun ɗan makoyan katagun shi ma ya fito ne daga gidan irin maryam kabu ya sarkin katagun ce kuma hakika gidan sarkin katagun abdurrahman mashin gaba gidansu ne domin ko mutane ne waɗanda suke da kishin ƙasa da biyayya da mai martaba sarki da kishin katagun jama'a baki waɗanda ba su sani ba sarautar katagun ba ta sayarwa ba ce ba a kokowa a ɗauka ba ƙarfin tsiya ake ɗaukar ta ba sai ka yi wa katagun hidima ka yi fice ka yi suna sannan mai martaba da majalisarsa su amince a baka sarautar gargajiya alhaji ibrahim muhammad yamba fardan gabas na katagu babban ƙani ne ga wannan sabon hakimi da ake nadawa a yau hakika fardan gabas yana cike da murna da farin ciki saboda bukukuwa guda biyu na nadin wansa da babbansa da kuma aure da za su yi na yarsu a yau tun shekaran jiya suke hidima suke fama suna godiya da wannan zumunci naku Allah ya kara haɗa kanku mu dama a katagu an san mu da haɗin kai da ƙaunar juna da girmama 'yan uwa da kuma girmama sarauta dama aka ce babba ta mayan zaki kuma da san da saraki manya a fuskar mulki katagumawa ku saki ku sarki da gaskiya muna son sarkinmu muna son sarautarmu muna son mutuncinmu muna son haɗin kanmu muna kuma da ƙwazo da aiki tukuru mu kaɗai ne a arewa maso gabacin Najeriya da muka yi sakataren gwamnati har sau biyu shugaban ma'aikata wanda ya zamanto na shekara 9 marigayi alhaji sulla katagu wanda ya naka duk ambasada na arewaci da kuma Najeriya baki daya ba tare da son kai ko kuma a'a son zuciya ba amma hakika mun san namu yayi mun san namu ya rika Allah ji kan sulla wazirin katagu yau yana nan bai tafi ba domin ga architect Abu Sulla Katagu wazirin Katagu yana gudanar da aikin gado da girma waziri muna maka murna domin abin da dattijo yi wa ƙasar nan Najeriya ya kai abin da za ka buga kirji a ko'ina ka tsaya da uba ake ado waziri ba da riga ba in ga riga ce sai a saya a kyautar hakika mu a Katagu mun rike wurare na alkhairi mun rike wurare na alfarma da yawa yau ga kuyan bana ga dan makwayo ga dan amar duk sun fito a gida guda saboda zumunci da ƙaunar juna da girma dan makwayo a Katagu ya nadu kuma sun masa kyakkyawan naɗi lallai abu da ƙarin kana ganin mutanen fada kana tare da su don naɗin ya yi kyawu kuma ka fito fes kamar yadda ka saba ga ka da shirin siyasa da kishin ƙasa ka zo ka gina gida irin wanda ake gidawa a Abuja a garin Azare abun alfahari abun sha'awa lallai kana kishin jama'ar ka Abdulkadir da zuwa hakika mai girma dan makwayan Katagun ya nabu za a yi masa tambari 8 a buga tambari 8 in ji waziri sai ya zo ya gaisa da waziri ya je dan makwayan Katagun ya nabu yanzu mai hannu
Katagun His Excellency tsohon mataimakin gwamna na siyasa a jihar Bauchi. Ba zaunar da shi, a zaunar da shi mutanen fada. Yanzu mai dala sai ka je ka kawo mana kuyan bana. A kawo mana kuyan bana, yaro matashi, yaro ɗan gata, yaro ɗan mutane, yaro ɗan asali, jikan sarkin fadan Katagun Alhaji Inuwa. Muna farin ciki da wannan aiki na mai martaba sarkin Katagun a kan jama'a. Muna yi wa dukkan manyan baki ban gajiya da hakuri da zafi da ake ciki. Madaurin ki guda, duk hidimar a gida guda ake. Hakika ba dan Amar da kuyan bana da kuma dan Makwayo dukansu abu guda ne. Babu shakka bakwansu dan Amar, babban yayansa kuma dan Makwayo, shi kuma kuyan bana. Kuma duk an ɗauki damar shirya wannan shiri a yau. Mun tabbata a mulkadin da huwa ga dauji da girma dan Makwayon Katagun shi ne fulana. Dama mun san shi da iya tsari, mun san shi da iya shirya al'amura, mun san shi da iya shirya mutane, mun san shi da kaunar Katagun, mun san da huwa da san ci gaban Katagun. Mu irin wannan gidan da ka zo ka gina mana a birnin Azare, na tabbata in ka gina a Abuja billions za ka sai da shi. Amma saboda kishin mutanenka da san ƙasarka da san jama'arka ka dawo gida kai mana wannan aiki. Kamar yadda ƙanin ka yake yi, distinguished sanatan da ya nemi kokuwa aka yi masa wuta Allah amma bai haƙura ba, yana tare da mutane. Honorable Muhammad Ibrahim Baba Imba, Ibrahim Muhammad Baba Imba ya zama to jarumi a siyasar jihar Bauchi da Najeriya, kuma har yanzu a Abuja da wurare daban-daban inda yake da aminai na siyasa bai ba wa Katagun kunya ba. Don haka ne mai martaba sarkin Katagun Alhaji Dr. Umar Faruk na biyu ya ba shi fardan gabas na Katagun. Hakika farde ka yi daidai da wannan sarauta, kuma mutanenka na birni da ƙauye suna murna. Alhamdulillah, mai girma kuyan banan Katagun ana naɗa shi a wannan wuri, kuma gashi nan ya fito yau ya sake zama sabon fil, domin kuwa ana biki irin na 'ya'yan gata. Wannan hikima ta sun haɗa kan gidansu sun tafi a dunkule suna tare. Muna yi wa AIG na Yola barka da zuwa, ya ji daɗin zama da mu, ya rike mana jihar a matsayin kwamishinan 'yan sanda, sa'annan kuma yau ya zo mana hidima irin ta zumunci. Muna fata AIG za iso lafiya. Sir, you are most welcome. The AIG meeting with the former Secretary to the Government of the Federation, Dr. Mahmoud Yahya Ahmad, a man of the people. A man we are proud of, a man of so many status, a man of timber and caliber, a man who put Nigeria first.
first before himself, Alhaji Dr. Mahmoud Yahya Ahmed, a former secretary to the government of the Federation, a former head of the civil service of Nigeria, a former minister of defense in the Federal Republic of Nigeria, a former permanent secretary who was really regretting why he eroded the Minister of Education of teachers and bring them into the civil service. All right. A masa tambari takwas a buga in ji wazirin Katamu. Yeah, he was saying, I eroded the Minister of Education of teachers and put them in customs, immigration and tourism. And now I am the permanent secretary in the Ministry of Education. What will I do? I will groom others. Alhaji Awal Umar Ahmad, an tsohon mataimakin gwamnan farar hula na jihar Bauchi, Alhaji Umaru Ahmad, kuma jikan Maryam Kabo, da abun sabon dan Amar da kuma turakin Katabu, kuma kani abun dan Makwayo. Muna fata an yi sarauta lafiya ya kai da iyaye. Yanzu jama'a da Allah waɗanda suke wannan wuri ko ku yi waje ko ku bada rawar kuma wazirin Katabu ga 'yan majalisar sarki zai wuce ya kai waɗannan hakimai wajen mai martaba sarki. To a juya. Dala jama'a ba da wuri za a wuce a kai mai sarauta wajen mai martaba sarki. Bismillah mai girma waziri. Bismillah mai girma waziri. Bismillah mai girma waziri. Ana tashi sun dago a lugun za ta yi mutu. Ya an nike, bai baka ce ba. Bismillah.
gaishe ka da mutum gaishe ka bismillah kai mana bismillah sarki bai gaishe ka sarki bai gaishe ka gaishe ka sarki bai gaishe ka baba gaishe ka kowa zauna da gefe yake a dan zauna a dan zauna a dan zauna ya bisa kowa zai zauna da gefe yara yake gaishe ka waziri mai karfi da karfi zaki ne kuma ina makiya ka umar yanzu sun shiga damuwa don makiya ka sun shiga damuwa sun yi kata amin
da ga wannan ruwa samun wannan kuri na kusanta kusan da ta tafiye da ita na biyu na sau lima da addu'a a ɗan'ana na rigayi mara amin wanda baya ta wurin Allah ya masu gaba mutum ne ɗan'ana ne na kusa da ni wanda ya ce mun yin rayuwata kwarai kuma zaman lafiya in yi mutunci ma ya ce mun yin ba su akwai ba su yi ba da lafi masa da na biyu na tafi da kuriya na shi an kamar yadda ya taimake ni wajen gudanar da tsarin da ta abinci a shira da kara sama da shi ya ba na hankali sosai kuma mun zauna lafiya da gudanar da na ruwa ba shi na babban ne ko babban ne a kai kuma da yi wajen mutum ne wanda kullum ya ga da na sinawa yana ba da girma da ka don ma da kan alba imam da yi wa ranar addu'a na shi ba ɗan Allah ya ji masa da rama su da kashe bugu kashe sarki ka zama sun buga da kai sun barka sama kuma rutina suna da shanu da za su yi cin kokan kai ne ka samu biyar wane mutum kullum lafiya da kara ko ya bada ko yi ka so wakilin gabas ka da karfi amin amin Ko wa ku shi da ikon Allah ko tabbatar da shi ya tsara
biyar kuma yanzu sun shiga ramuwa rike mu amana mu rika kawo da ne kuma lafiya ne karawa na ta ka ga mu da Allah da ya ka kada ka ba su Allah da duniya yau kai ne kana shiga a gidan zaki ba wani kawo da shi ko yi sa
An gama yanzu ya hawa
Amin dan makwai
अच्छा अरे का ai shi ne
Yeah.
Alhaji Garba na manzon Allah. Ya saka gama da duniya lafiya.
Dauka. Allah a buɗe hanyar nan su yaye da su samu shiga. To kun ji ba uban mu ya zo. A buɗe hanyar nan yaye da su samu shiga. Hattara ba uban mu ya zo. Wanda ke gaban nan ko dai ya fito waje. To, Allah kowa ya zauna. A ba mu haɗin kai idan waɗanda aka gayyata daga waje kuma bakin mu daga wajen Katago idan an gama ɗaurin aure akwai reception a gidan Bardan Gabas wato nan arewa kaɗan da mu ƙani ne ga ɗan Makoyo Honorable Alhaji Ibrahim Muhammad Baba Imba ba sai in ban aka ce mutanen mu ba za su gane ba a samu isa wurin akwai isasshen wurin parking kuna roƙon jama'a kuma kowa ya hankali da aljihunsa domin akwai wanda suka zo biki akwai wanda suka zo duna haƙuri. Alhaji Baba Sa'idu wazirin Nasarawa muna godiya da zumunci da girma sa'in Katagun Alhaji Ahmad Muhammad Dan Madami muna godiya da zumunci da kokari da aka yi muna godiya kwarai da gaske da wannan zumunci. Alhaji Muhammadu Dan Madami ya bar yaya mai girma Dan Madamin Katagun to za a koma wajen wazirin Katagun a daura auren a can da Allah can za a shiga wajen wazirin idan masu yin siga ba a gaban Dan Makoyo za a daura auren ba a gaban iyaye ake daura aure waɗanda aka kada su to kakannin ita wannan yarinya muna yi wa AIG barka da zuwa muna fata shigo lafiya. We welcome the AIG from Yola all the way to attend the wedding taking place in Azare at the Dan Makoyo's residence. We feel honored and delighted. An buɗa ɗan maji ya samu da zama ilma sarkin Azare na da al'adarsa ne in bikin nasa ne sai ya zo kuma takanar sai ta zo saboda bikin nan kuma ya zo bikin. Wallahi sa mu gama lafiya. Da Allah jama'a a yi haƙuri in aka takure da yawa babu daɗi a karamukallahu kaga an za su koma mai girma wazirin Katagun yana zaune a gabansa za a yi siga ina masu yin sigar su wajen wazirin Katagun waɗanda za su yi siga su yi hannun hagu wajen wazirin Katagun masu siga sun iso masu yin sigar sun isa gaban wazirin Katagun dala abu da wuri masu yin sigar na su iso ɓarin arewa wajen wazirin Katagun ba a magana yau lafi ana hidimar arziki ba ita magana da ƙarfi ai su muke so su iso masu siga za su iso da irin kankan kuma an yi tare an musu da kuma zan yi wanda kake kira ina Ahmad kai ne Ahmad ce wani ofuji ya sha kayan har yanzu bai so ba ai ko lalle kayan nan ya kayu dan yau amron sai ya dauki matarsa a nan da kuma mutane a gaba kai
hankali mana ina za ka kai ina zai kai ina za ka kai don me za a kawo kujera nan to Amer wallahi kowane duniya alhamdulillah ubangiji Allah sa lahiyar ubangiji Allah sa lahiyar mai yawa mai kyau wannan ne Allah ya ka magaya gona amen magaya sarkin noma sarkin kiyo sarkin noma sarkin kishin ƙasa kishin mutane san ka kawo mushi yana min ba son kai ba a tausaya wa talakawa mu da al'ummar da suke cikin wahala a kawo musu hanyar arziki a kawo abubuwan yi a kafa a gida kowa sallama daki daki kake mana alhaji kan alhaji da uwa hana kukan talauci amin bayan ka sallame mu alhaji ya sai ta kira mu ta sallame mu wallahi ta babu aka ce nasi barnan gabar congratulations ajiya congratulations ajiyan katamu you are welcome ajiyan katamu alhaji mahmud yare alhaji mahmud yare babban gani mahutar haushi ganin mujaddadin katamu lafiya na mujaddadi alhaji mahmud yare hakuri mai tada arziki You can see no double everything I have done for Granada. 1, 2, Allah jama'a ku saurara. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما يدعى أكد أن قبات السيدة سكان الولم ميمونة I want
hankali ruwan zafi wanda ya taba ya biyo ni a hanyar nan tana ya ɗan duba yadda aka ci mana yawwa to kaga haka ne background din aiwa kamar yadda ya daɗe Allah saka ma wa ya gode wannan ƙara arziki Olha aí.
Allah ya taimake turare ne don na zo malama tare yawa yayi wato kallo haka dan muku ba ga ko ja bayan mana kanka yawa ba shi kadai ba ka dauka duk abin da Allah zai bo dan adam ya ma ko sarki yanka wani ma hakura yi sai dai mata ci da bauta musu ba da bauta musu ba a na zuwa a yace bari manaja ya gama zance sai kuma ta nan babban gareji gamsu dan ba mu wani abu dan halarar ma ta wa ranka da kallo na bari da kai muke zuwa ka sako rawanin ka kuna da daukan ba dai ba sarki na katagun mai martaba